wannan sirrin fita a talauci ne, na rantse da Allah duk wanda yayi zai ga biyan bukata. Amma kafin nan in ci arzikin annabi dan annabi a tuttura yan uwa, ayi wa yan uwa sharing, ai ta comment da sallallahu alaihi wa sallam, shine izinin wannan aikin, saboda wallahi babban sirri ne. Zan ba da shi saboda kuncin rayuwar da ake ciki. Abu na farko da zaka yi nafila in lokacin nafila ne, in ba lokacin nafila bane ka yi alwala kawai ka zo ka zauna. Idan kai ko da daddaren nan ka fara yi fa, wallahi zuwa wayewar gari in Allah da zaka ga yadda zaka samu kuɗi. Idan kai nafilar bayan ka'idar zaka istighfar, kai wa annabi salati, kai dai mafarin aikin ka. Idan ka gama wurdin da ake Fatiha ne kafa 41, sai iza ja a kafa 41, sai a zo ai wurdin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ana wurdinta kafa 313. Ana faɗin buƙatar kuɗi da ake da buƙata a gun Allah. Na rantse da Allah duk yadda ka kai ga tsanani, duk yadda ka kai ga cushewar lamari, zaka ga yadda Allah zai taimake ka albarkacin manzon Allah. Na ba da shi saboda Rasulullah, ai ta tura ƴan uwa albarkacin manzon Allah.